akan tsaro a ƙasar nan, ya ce gaskiyar magana shine harkar tsaro a Najeriya ta zama kasuwanci, wasu suna ɗiban kuɗin ƙasa da sunan tsaro. Wannan shi ne gaskiyar abin da yake faruwa a ƙasar nan. Harkar tsaro ta zama mai kasuwanci. Ni kuma zan ƙara muku da cewa jinin talaka ya zama kayan kamfen a ƙasar nan. Don me lokacin da zaɓe ya kusa sai kashe-kashe ya ƙaru. To kamata ya yi talakan Najeriya ya gaya wa 'yan siyasa, ko dai ku hana kashe mu ko kuma mu ƙi yin zaɓe. Sharaɗinmu kenan, ko ku hana kashe mu ko kuma mu ƙi yin zaɓe. Wannan shine sharaɗinmu. Idan ba ku sa an daina kashe mutane nan da ranar zaɓe ba, to mu kuma ranar zaɓe ba za mu fito ba. Domin ranmu ya fi wata dimokuraɗiyya. Duk duniya dimokuraɗiyya kare ran ɗan adam ya kamata ta dinga yi, ba sawa a dinga kashe mutane a banza a wofi ba. Wai a je hanyar jirgin ƙasa a sanya mata bom, kuma a biyo da harbe-harbe, kuma wai a shiga cikin first class a ce wannan kai ne wane zo nan. Wato ma 'yan ta'addan sun fi jami'an tsaron Najeriya hanyar samun labarin intelligence, sun fi su sharing ɗin intelligence, sun fi su managing ɗin intelligence, har sun kai ga za su iya zuwa su kai farmaki. Ina intelligence ɗinmu suke? Wani ma kaji zargin da ake yi shine a cikinsu akwai masu basu kayan aiki ko labari. Saboda haka lokaci ya yi da za a gaya wa hukuma sharaɗin talakan Najeriya ya zama guda ɗaya kawai: ku hana kashe mu mu fito zaɓe, ku bari a kashe mu ba za mu yi zaɓe ba. Tunda ku ba abin da kuka sani sai zaɓe, to mu kuma sai mu gaya muku yaren zaɓe ɗin. Ba dai sai mun je ko magudin za ka yi sai mun zo mun jero a layi sannan tukun kai ka ce an jefa ƙuri'a 1000 kuma ka ci 3000. Ko ba haka ake zaben ba ne? A kirga ko a layi a ce ƙuri'ar da aka jefa kwata-kwata guda 1000 ce, a 1000 ma guda 7 ta lalace, amma shi kuma malar rigimau yanzu abin da ya ci a wannan mazaɓa shine ƙuri'a 7,000. Haka fa ake mana a ƙasar nan. Duk mun haƙura, hanya ba kyau mun haƙura, talauci mun haƙura, tsadar rayuwa mun haƙura, ƙarya mun haƙura, kwashe kuɗin ƙasa mun haƙura. To ku banmu mu zauna da ranmu kuma ba zai yiwu ba? Saboda me? Haka wannan shine ƙa'ida, kuma ƙa'idar ita ce mu gane cewa ɗan adam tun da ya zo duniya abin da ya sani addu'a. Saboda da zai zo duniyar matsala ce ta kawo shi. Wace irin matsala? Matsalar da ta kawo shi shine shedan ya yaudari kakanmu Adamu. Shedan ya yi me? Ya yaudari kakanmu Adamu. A lokacin annabi Adam yana cikin aljanna, shedan ya zo ya yaudarar da shi. Ka san da me shedan ya yaudari annabi Adamu? Dawwama kar a mutu, da mulki. Da shi aka yaudari ɗan adam. Shi yasa mulki bala'i ne. Idan mutane suka damu da shi fiye da kima ya zama musu bala'i. Kuma abin da aka cusa mana a zuciyarmu kenan mu 'yan arewa. Kawai ana magana, ai yanzu wallahi in kuka bari suka yi mulkin nan shi kenan, daman ɗan abin da ya rage a hannunku kenan. Wai ka ji a hannunku? Don Allah ka duba hannunka, da Allah akwai mulki a ciki? Tsakani da Allah ka duba hannunka, kai da kake ake magana ake yaudaranka wai mulki a hannunku, to duba hannunka, akwai mulki a ciki? Ne kyakkyawan naira ma akwai a hannunka ne? To ta yaya aka yi kuma mulki yake hannunka? A hannunsu dai.
sai a ce muku in ba mulkin nan shi kenan. To yanzu dan Allah wannan tsiyar da ake mana akwai gaba da ita ne? Akwai gaba da wannan tsiyar da ake mana? Hanya daga nan zuwa Kaduna ta gagare mu, mota ake shiga, da motar ta gagara an koma jirgi, yanzu jirgin ma a je a sa masa bom a kashe mutane, a ɗebi wasu a kai su daji. Mutanen da suke daji, 'yan Najeriya da suke daji a hannun 'yan ta'adda, Allah kaɗai ya san adadinsu. 'Yan ta'addan nan suna cin karansu ba babbaka, yanda ka san wata ƙasa ce mai zaman kanta. 'Yan ta'addan nan haka suke. Kuma ka lura da wani abu guda, idan fa an kashe mutanen, ƙwaƙƙwaran wanda zai je ya ce musu ma wayanda aka kashe ɗin, dan masu rai din da basu mutu ba, ya je ya ce ya jiki, Allah ya, sai an yi sa'a. Mun yi sa'a ma wannan karan, wai an tura mana mataimakin shugaban kasa ya je Kaduna ya musu jaje, ko ba haka bane? Shi shugaban kasan ya wuce ya je Kaduna ya musu jaje. Ku je ku duba tarihi, so nawa ya je Kaduna campaign? Ko bai je Kaduna campaign ba? Lokacin yana neman ƙuri'a bai je wajen 'yan Kaduna ba? Amma jirgi bom ya tashi a hanyar Kaduna, ba zai iya zuwa Kaduna ba, sai ya zauna ya ce wai yayi Allah wada. To ai komai lalacewar mutum a Najeriya zai yi Allah wada, dan ta'addan ne kawai ba zai yi Allah wadai ba. Gwamnati muke so kayi gwamnati, ba kai Allah wadai ba. Ka sa duk inda 'yan ta'addan nan suka shiga, aje a tono su, duk inda suke samun kayan aiki a datse, duk wanda yake ɗaure musu gindi a kama shi, a hukunta shi. Ƙarfi ne gwamnati ya 'yan uwa. Ba a, kamar na masu magana suka ce, ba a bori da sanyin jiki. Daka ba a gwamnati da lallabawa, gwamnati kamawa take, ta murɗa, ta karya, ta murɗa, ta kashe. Haka muke so. Abin da muke so a ƙasar nan kenan. Duk wanda zai hana talaka zaman lafiya, a nuna masa ƙarfin gwamnati, a wulaƙanta shi don talakan Najeriya ya zauna lafiya. Talakan Najeriya ya sayi zaman lafiya har da kuɗin aljihun shi, in ba ku sani ba. An yi wani kati da ya dinga kankarewa yana turawa don ya zauna lafiya. Ko jari ya saya, hannun jari ya saya ne a kamfanin waya, kudin me ka tura ko baka tura ba ne? To ai kai ne ma matsalar, baka tura wa gyatumarka, baka je ka tura wa wani wai. Allah ya sa mu gama lafiya. Saboda haka da aka yaudari annabi Adam ya fito daga aljanna, sai ya gane cewa fa Allah ya yi fushi da shi, don haka ya samu matsala. Ya samu matsala, Allah ya yi fushi da shi. Ya rikice zai tafi, sai ya ji murya na cewa, kai Adam ina za ka? Shi da ya tsorata ne, ya yi wa Allah laifi, da haka zai gudu. Sai Allah ya kira shi, ina za ka? Sai Allah ya karantar da shi kalmomin da zai faɗa ya zauna lafiya. Shine fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Menene kalimat din? Shine yana na a cikin sura ta 20, ba ita ce daha ba? Ku tambayi alarammomi. Qala rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sai suka dinga cewa, ya Allah mun cuci kanmu. Maganin bala'i kenan. In bala'i ya zo ka ce me? Rabbana zalamna anfusana. Allah mun cuci kanmu. Ba wani ne ya cuce mu ba, wallahi ba wanda ya cuci 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya mu muka cuci kanmu. Ko kuma ka takaita ka ce ba wanda ya cuci 'yan arewa, mu muka cuci kanmu. Muka ƙi yin abin da ya kamata, muka lalata zamantakewa tsakanin dattawa da ƙanana. Aka zo aka koya mana cewa ai duk arewa ba dattijo,
ko ka manta lokacin da kuke faɗa haka? Ka manta an faɗa ko ba faɗa ba? To ni tun lokacin na ce ni ban yadda ba, babana dattijo ne, ko ba haka ba ne? Ai dole akwai dattijo, dole kuma yanzu wa'annan dattawan muke nema yanzu. Dattawan arewa ku yi haƙuri, amma ku dawo ku yi abin da ya dace, ku dawo ku yi abin da ya dace. Abin da ya dace kuwa shine kowane ne zai zo ya yi mulki a ƙasar nan, to ku gaya masa mu fa muna da bukata. Kowane ne zai yi mulki a ƙasar nan, to ku gaya masa cewa muna da bukata. Ba mu da muka gan mu mun zo gabanka ko ka zo wajenmu neman ƙuri'ar jama'anmu ba, al'umman muna da bukata. Kai ɗan arewa, talakan arewa, me bukatar ka? Kaji wani ya faɗi babba, zaman lafiya ya fi zama shugaban ƙasa. Da ne ake cewa ya fi zama ɗan sarki, yanzu an canja, zaman lafiya ya fi zama shugaban ƙasa. Ku zauna lafiya, ko shedan ne yake mulki ba a kashe ku, ya fi a ce wai kun samo wani sahabin ƙarya ana kashe ku yana dariya. Ku tsaya ku gaya wa kanku gaskiya, bayan zaman lafiya me kake bukata kai dan arewa? Ban ji ba. Abinci, kaji gaskiya, abinci ba dalar ƙarya ba fa. Abinci a kasuwa, ka je kasuwa ka sai abinci da farashi mai sauƙi, abin da kake nema kenan. Bayan shi ilimi, 'yan uwa, duk wanda ba zai ce zai ba ku ilimi, ma'anar ilimi kuma shine makarantunmu su zama suna aiki. Amma bini-bini a rufe mana makarantu a je yajin aiki, 'ya'yanmu suna zaune. Kaga wancan ɗana ne, na masa registration da ƙyar, ba shi kaɗai ya shiga jami'a ba bana, da za su admission ɗin ma sai da haka aka samu. Na gama registration aka ce ya zo ya zauna wai ana yajin aiki. Na ce to ɗauke mara kai ta ɗaukan hoto na, ba shi kenan ba? Inda na yi karatu kai ma ka je ka yi irin shi, kai ma ka shiga kyamarar. Ba zai yiwu a ce 'ya'yanmu suna zaune a gida kuma naku suna can a Ukraine ne, an dawo da na Ukraine, bom ya koro su, amma wasu suna can a Amerika, wasu na Ingila, wasu na Faransa, wasu na Germany, wasu na Dubai, wasu na kai har ma an fara yin digiri ɗan kwatano a Najeriya. 'Ya'yanmu kuma suna zaune a gida, kuma kuna zaune kuna cewa wai kuna wakiltan talaka. Ba ku san mu ba sai ranar da za ku ce mu yi layi ku kirga mu. Mu shanu ne da za a ce mu yi layi a kirga mu duk shekara 4? Mutane ne mu, to ku nuna mana mu mutane ne, ku tsare mana rayukanmu. To bayan wannan dattawa ku gaya musu, ɗan arewa bayan ilimi yana son mutunci, yana son ya zama mai mutunci. Kar ya je zai shiga wani waje a ce ba fulatani ya tsorata, ko ba haka ake zaune ba yanzu? Yanzu duk inda ka shiga da an ce ma ba fulatani me ya faru kenan? Daraja ka aka yi ko wulakanta ka aka yi? To ka ɗauko tun daga lokacin Shehu Usmanu, ba fulatani mai daraja ne ko ba mai daraja ba? Wa ya lalata darajar ba fulatani? Kuna ina aka bar ba fulatanin nan babu ilimi? Kuna ina aka bar ba fulatanin nan technology, kimiyyar da za ta sa a yi kiwo a wuri kankani a samu nama da yawa da nono da madara da yawa, ba ta zo hannun shi ba. AK-47 ta zo hannun shi. Ka je ka kalli average ba fulatanin daji, ka tambaya dan Allah, in ba zalunci ba me ya kai bindigar ma wajen shi tukun. Mu ɗauka ba fulanin ne suke yin wannan
banna to shikenan ta ina suka samu bindigogin? saboda haka ɗan arewa yana son shugaban da zai samar masa da mutunci, ba shi shugaban ya yi mutunci mu kuma mulaƙutkanta ba, a'a mu yi mutunci gaba ɗaya da mu da shi. ɗan arewa yana so a rage masa talaucin da zai sa 'ya'yan shi maza, 'ya'yansa ƙanana su je suna bara, mata su je suna bara, tsofaffi su je suna bara. Ka duba yadda mabarata a wannan lokacin ƙaruwa suka yi ne ko raguwa suka yi? Ƙaruwa suka yi. Ina kuke dattawan Najeriya, dattawan arewa, ina kuke wannan abu yake faruwa da mu? Abin da muke so ku gaya wa duk wanda zai zo neman ƙuri'ar mu nan gaba kenan. Idan ba ku gaya mana wannan ba, za mu yadda mu sake komawa da wancan zance a ce babu dattijo a arewa. Mu mun san akwai ku dattawa, muna girmama ku, muna ƙaunar ku, muna ganin darajar ku, amma wallahi idan ba za ku iya cire mana kitse a wuta ba, to ba ku da amfani. 'Yan siyasanmu na arewa, wallahi idan ba za ku iya cire mana kitse a wuta ba, wallahi ba ku da amfani. Ku kuma talakawa, aikinku shine ku waye kuma ku yi addu'a. Lokaci ne na addu'a, azumi. Kun ga annabi Adamu da ya samu matsala me yayi? Addu'a. Amma me yace? Rabbana zalamna anfusana. Ina neman mai imanin da ya yadda cewa yana son Allah ya ba mu mafita, ya ce Rabbana zalamna anfusana, Rabbana zalamna anfusana, fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu mafita, tunda alkur'ani ya ce idan bayinka sun tambaye ni to ni a kusa nake, haka alkur'ani ya ce. Ina ansa addu'ar mai addu'a in ya roƙe ni. Ana maganan azumi aka kawo wannan magana 'yan uwa. In ka duba surar Baƙara aya ta 186 ita ta faɗi wannan. Cewa idan bayina sun roƙe sun tambaye ka kace a kusa nake. Ina ansa addu'ar mai addu'a in ya roƙe ni, kuma ba a yi wannan magana ba sai bayan da Allah ya ce shaharu ramadana allazi unzila fihi alquran, watan ramadana da aka saukar da alqur'ani. Ana cikin maganar ba kaucewa akai ba, a'a don a nuna muku manufar azumi fa ita ce kai addu'a, amma kai halin da Allah zai sanya ka matso kusa da shi ya yadda da kai don in ka roƙe shi ya baka. Da haka kafin azumi 'yan uwa mu gyara halayenmu. Shi yasa ma bana tafsirin da za mu yi akan gyaran hali ne, kwata-kwata tafsirin akan gyaran hali. Shi yasa muka sa wa tafsirin take cardinal moral virtues for brighter future. Manyan halayen kwarai domin haskaka gobe. 'Yan uwa arewa ko Najeriya ko kuma mu dinnan da muke zaune a nan ba mu da gobe mai kyau wallahi. Duk al'ummar da 'ya'yanta suke zaune a gida babu karatun jami'a ba su da gobe. Duk al'ummar da ƙananan 'ya'yanta suke yawo suke barace-barace ba su da gobe. Duk al'ummar da alaƙa mai kyau tsakanin masu zaɓe da masu shugabanci ta tsinke ta zama yaudara ba su da gobe. Da haka ya za mu yi mu dawo da wannan goben? Wannan shine aikin da muka sa a gaba. Muna fatan Allah ya yarda da ku kafin Ramadana. Muna fatan Allah ya ansa dukkan addu'o'inku a Ramadana. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya wanke ku, ya yarda da mu, ya samu a aljanna kafin ƙarshen Ramadana. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Waɗanda aka kashe su a hanyar Kaduna da sauran mutanen da aka kashe su a ƙasar nan don zalunci, Allah ka yafe musu, ka ba su shahada, ka ba su aljanna. Waɗanda suke kwance a asibiti babu lafiya ko saboda ɗabi'a ko kuma wannan bala'i da ya afka musu, Allah ya Ubangiji ka ba su lafiya. Waɗanda suke hannun 'yan ta'adda, Allah ka kwato su.
'yan ta'addan nan Allah ka mana maganinsu, wa'yanda suke mana ta'addanci da kuɗin ƙasa a cikin gwamnati suke cutanmu suke lalata ƙasar nan, Allah ka shirye su, Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. حينما أخرجه الله سبحانه وتعالى من الجنة بسبب إسيانه، فأخرجه الله سبحانه وتعالى، لكنه تفكر كيف يفعل وإلى أين يذهب، فأمره الله سبحانه وتعالى أن يقول كلمات، وهذا معنى فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. وهذه الكلمات هي كما عرفنا في سورة طه، قال ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. دل هذا على أن الإنسان بطبيعته يدعو الله سبحانه وتعالى، وإن لم يفعل فليس بعابد، وقد أمر الله بذلك ووعد بالإجابة في قوله تعالى وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. فهذا أمر. لماذا أمر الله سبحانه عباده أن يدعوه؟ لأن الدعاء هو العبادة كما جاء في الحديث، الدعاء مخ العبادة. دل ما تسمعون أيها الأحباب على أن حال التي كنا فيها في نيجيريا لا بد وأن ندعو الله سبحانه وتعالى، وها هو وقت الدعاء قد جاء، كما قال سبحانه وتعالى وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يستجيب دعوانا، نسأله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من المخلصين المؤمنين، نسأله سبحانه وتعالى أن يمن علينا بالثبات ويمن علينا بالأمن في نيجيريا. All praises and glories are due to Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Him, we believe in Him, we bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except He subhanahu wa ta'ala. Brothers and sisters in Islam, we have discussed in one of our sermons the connection between Ramadan and faith. And we followed it by a discussion on relation between Ramadan and piety. Today we are going to look at the relationship between Ramadan and dua, supplication. This is very important at a time when Nigeria is facing a very serious challenge. Everything is not working well. People are dying. Our roads are not secured. Most of the parts of the country is not secured. And the government is always telling us what we don't understand, that they are doing their best. And we deserve more than that, their best. That is what I always say. Yes, you said you are doing your best, but we as citizens are saying that we deserve more than that, your best, because we want a secured Nigeria. And what you are now telling us that your concern is all about 2023 election. And what I'm advising the citizens to do is to send a message that yes, we are going to vote in 2023, but under condition that there must be security in Nigeria. Period to that, we are not going out to vote anything. If that's the only language you understand, we're going to speak it. Because our lives are important. We are people. We want to live. And our dignity is important as well. Our wealth is important. Every part and bit of us is important. Therefore, you must do something to scare our life
and to make our security workable. We can't afford to be moving like this. People bombing our trains, killing our people, kidnapping our people as if there is no government in the country. They can gather information, they can gather intelligence information, they can dispatch information, they can dispatch intelligence information as if they are government of their own. While our government cannot share intelligence information and stop the rubbish on our ways, we can't afford it. I said it, we can't afford it. We need something better than this. And we deserve that thing better than this. We're going to pray. But we have to tell you the truth. That corruption is everywhere. That is why we are seeing this. And you have to do something about it. And you, the citizens, have to start praying seriously. Because Allah subhanahu wa ta'ala said, if my servant asks you about me, I'm close, I'm near. And I answer the supplication of supplicants if they supplicate unto me. So supplicate to Allah so that He will change our situation.